daina matsowa idan man ka iya nan gurin ya da take mace ji shoke ne ba a ba ne wajen dindin da ka ba ni yau bismillahir rahmanir rahim da ka ta malam bari mu dan burge kamar ci 15 bari ke kallon dangakai wanda kuma tsallakai in ka kuma tsallaka dan ce ka kai zaman ka da inda kake in da ka ba ka yani ka ba ka ya ta ba ka dawo wani gurin mace ji shoke ne bai da mutunci in yi ciwo ko mutuwa ake duk duniya makarin wannan guda uku ne kaga shege nan barin dan burge ka a kansa duk yaro na gaba tukun na masoyin manzon rahama wanda bai tukun na ba kuma a iya na gaba yau saboda karku mana tsallake keniya Allahu akbar to jama'a ba mu dan shiga aikin dangaci da ka ta da haukaciyar kasuwa ma wata kidalar Allahu akbar kabira to zo nan gurin dan ubanka kai dan jiyo ka dan bude bakin ka to daya in dai ni ubanka ne zan dan sa ka aiki idan na ce kai in na ce ka bari malam na rantsi da Allah har gobe in ka ga maciji a jeji idan za ka ɗauka kar ka sale bindinsa da ka kama bindo zai juyo cije ka kuma in ka ce ganganci ne na yadda idan ka kai kauce mu alƙalin mu da kai Allah kai come on to dan nuna bayan Allah kai kaga da yadda ake ɗaukar maciji da kaga yace ne bismillah tarab sai kai aka tarab sai ka sake kan nasa kaga ai ka kai karfin nasa bai cije ka ba kenan amma in ka kama bindin juyowa ne dan mu ma ba wai da asiri muke kamawa ba hikima ce kawai da wayo sai na bari na fasi idan sai in kama ka ko kai in ka fasi da sai kama kan ba wata matsala Allahu akbar kabira to dan da ka sa nan dan ubanka kar ka moza hina ce ka moza ba sai ka je ka umalla baba yadda za ka ga wa danka magana ya ji haka Allah ya mun baiwa akan maciji idan na gaya mai yaji yana ji in na ce bari yana bari albarkacin manzon Allah bari mu dan burge ka minti 15 ta kai dan ubanka za ka dan zo gabana zan dan baka dan yaba na ka doba in ka kama dan yaban karkaci ba idan ka dan tsoba ka saki dan ubanka mamul kamar yaro na doba lewa to da ma zan dan yi ga aikin gangaci rima ina musiya ce ka san nake ta ba labari akan ta balan kar kai mamaki da abin da ya gani a cikin dabbobin nan alquran ba wai muka liga musu ba da haka Allah ya halicce su Muhammadu halittar nan za ta rahin mutunci har ta dana baka tana juyawa tana bude baki sai ne bismillah wa billahi wa hadha min indallahi to ba hannunka Muhammadu idan ka dauko ta karkaje ba ta kamar karan jiye da kai ka san me nake so da kai amma kaga kafin ka dauko ta ba ni iya can gurin ya dauko mu iya wancan akwato malam wata kasa ce wasu ma suna ciyawar iska ce wallahi ba iska bace ka da kafar na rantsi da Allah mutumi na kumbura ba da kan yayi dan alquran in ta kumbura kanta alquran sai yayi kan dan jariri kaga mun ya ce kasan nan anan ma za ga yadda na ta malam kai duk yaro na gabe tukun nan ke dan sunna ne dan ko zan wallahi a kasan hajji ta albarkacin manzon Allah amma bari mu dan burge bayan Allah man 15 mu ce mun bar makiya manzon Allah lafiya sai dai wata rana wannan kuma da kwantar da shi yana in na ga dama in zan kun anan bai sai tahi ba albarkatun manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam Allahu akbar ya rima karanta addu'a nan sai ka dauko ta kawai sai da ka dauko ta aje mu ita ni ma dan taba zan dan wuce dan ziyara na dole nan gure malam abin da yasa dole mu ne mu ware mata guri daya sai ya ce ba ta da mutunci ya rima sama da ita kai sama da ita tafiya maganin gari ne nisa magaji baban garba ko ya rike mai karfi zuwa Allah ba kai ya rima ina ba ka da ita da wannan kai na a ce ilmu ya tsana a ce ta nan gurin a ce ta nan Allahu akbar ka ya riba to malan ka kai ka ya tafiya Allahu akbar baba an dauko riya yaro ka taba ganin ka sa irin wannan ka taba ganin irin wannan ya riba dan ba ta mata rai ta kumbura kamar yadda na faɗa Qur'ani ba bai garin dariya wani sai ya yi tusa gun ta Muhammadu da hankalinka ba ruwanka ni na saka ko ba ni na saka ba kwantar da hankalinka ba zan sarrafa kayata da ikon sarki Allah